Yawa Malam Buna me zaka ce game da wannan zalunci da gwamnatin jihar Kano ta zo ta yi a kasuwar waya ta Farm Center? Ni a mazauni na Buba wannan zalunci da wannan gwamnati ta zo ta dora mana babu abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka mu. To jiya na ganka da hula a kanka an sa uban Abba, yau kuma na ganka da jan hula, me yake faruwa? Jiya na san dan gandu jiya ne kai, yau dan wata jam'iyya ne kai, yau dan kana wani bangare? An gama tuta ta me zan ce? A kana wani bangare kai, jama'a bayani yadda aka fahimta. Ni dan gandu jiya ne amma yanzu na watsi na koma kuma. A yau ko a je ka daina? Yanzu din nan ni na fita ma tun da daddare na fita. Na ji an ce jiya da akwai wayanda aka sassara, na ji an ce kai ma jiya ka sha da kyar, me gaskiyar magana? Wannan haka ne. Ka sha da kyar din? Allah ya kiyaye. Yawwa sai girma malo, salamu alaikum. Bai shirya yin magana ba. A'a kai jawabi yanzu da Allah. Wallahi aiki ne ke. Kai jawabi, kai tsaya kai jawabi yanzu. Jahula ba a kai na Sa masa. Yi jawabi. A'a. Sai na gama abin da nake wallahi. A'a ka sa kai mana jawabi, muna so ne mu haɗe da wannan gaba daya. Wallahi ba yanzu ba. Ba yanzu ba wannan shi kenan ba. Ciro mana. Da ga jahu.